Jama'a ba dole na uban carabu za ku ga uban carabu ya hito ainihin a injiniya ne to wani katafarin garabasa ta samu Abuja in kun ka duba building na zamani wato Karmo District Market. To wagga wata kasuwa ta wadda Allah ya kawo aka yi ta cikin lokaci da zamani wanda kuma ta taho daidai da mutanen zamani kuma abubuwa an yi su don ci gaban al'umma. In kun ka diba kasuwa ce wadda nan kai tun zamanin Buhuru Sudana ba a goma taɓa wata kasuwa a nan ƙasar Afirka irin ta ba. Number one, sa'annan kasuwa ce wadda ta kunshi warehouses, shagunoni, akwai asibiti, akwai kai duk wani abu na bukatar rayuwa an yi shi, an tsara shi. Duk duniya kuma tana nan tana rikibi saboda yanzu lokaci ne wanda babu wani abu wanda zaka ba harkar da tafi harkar properties. To idan ka saya hannunka, in ka sa jarinka ba za ka taba dana sani ba saboda za ka sa dai ka ci uku. Abu ne wanda babu faduwa sai riba. Kuma lokaci kofa buɗe saboda yanzu ma ana ta rikici mutane da kasashe yanzu haka email da waɗanda ka bukatar gida suka sun baje kowa ya sai jiya ma ba a daɗe ba irin George Bush shi ma ya bukin kai Donald Trump ma yanzu haka yana on process kai international ne waɗa ma jiya ba mu ma ɗauka wayo irin duk wani celebrity da ka sani na waje har DJ Kale ya kira yana son shago mutane don haka in ka bari wanga gara ba ta wuce ka tun yanzu irin kakku bari a baku labari ka zo ka saya ka tabbatar da ka saya saboda wallahi tallahi in baka saya ba gaskiyar lamarin na riga an sayar da tuna kuma lokacin da zaka zo kana buƙatar ka saya inda irin kila so riga sun sai baka da abin da zaka iya saya gonsu don haka tun yanzu ka fara saya kowa da kowa kowa bude tana nan ana Karmo District Market insha Allah wani ya kori ji presently irin ku zo ku ga kasuwa ya kazatan kuma wagga kasuwa ana kare ta duniya duk duniya babu irin kasuwa uku ta irin komai da komai ana yin shi bisa ga tsari da zamani don haka kowa da kowa ya tabbatar da ya garzayo ya tabbatar da yana da wurin nan